Mubarak. Yawwa Allah ya kawo ni. Sanninki yan mata adon gari. A ce za ka iya gane kofar gidan namu. Ai dole na gane kofar gidanku. Wallahi kana ni girgin. Kada ka sa girgin dan karan nan. Mashin din nawa ne shine ga jirgin dan karo? To wannan mashin da kike gani guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan mashin daga nan har bila. Ba za ka gane ba ne. Ka dube ni sama da ƙasa man sai ka zo min da wannan mashin din bi sabilillahi. Kam an wannan ba mai gida mai kyau irin na babana, kuma lungu da sagwa garin kafi in ka shiga sai ka je ana manyan mata, sai kuma ganna wannan mashin din haba bi sabilillah. To wannan mashin din da kike gani da shi aka je gurin rantsar da Tinubu. To bai sa gangan ka wajen ba? Ai mu an keɓance mana guri ne keɓantacce wanda ba kowa ake bari ya gamma ba. Daga mu sai shugaban ƙasa ga kujera na ga na Tinubu. To ai na ganga babana kusa da shi, kuma a halin lokacin kasan da gwarin nan zai fita na ya ban tausayi sai da na yi kuka lokacin da ya fita hawaye da ya taɓa wannan kujerun kasan akwai ɗan shiga. Ke baki san wani abu, kin ga wannan mashin da kike gani wannan kin da gansu ba? To wannan mashin lokacin yakin ɗan Boko Haram. Ina irin wannan bindigan nan wadda ake ɗora ta saman moto. Kaka da taɓa ban labari mai alburusun na kumga. Wannan mashin da kike ganin shi na san da ke rena shi kike yi. Wannan mashin a gurin gudun shi da kike gani lokacin aka harbe ni akai, ikon Allah, sai dai kawai in rage shi haka. Aka harbe shi cikin hanci kawai sai na face shi, ikon Allah. sai kuma aka harba a cikin kunne ina na cire gashin kaza kawai sai na burkake shi kawai sai ya faɗo ƙasa. Irin da ake dina kasan sai na burkake shi kawai sai ya faɗo. To shi yasa fara rena wannan mashin, ɗan mata ma rubutu suke domin akan wannan mashin din. Kai kamar ta ni labarin da na baka na lemun gidanmu wani ka san ka tayi da ni in karasa maka ban karasa maka ba. Bishiyan gidanmu ai dan baiwa ne, dan albarka kenan bishiyan gidanmu da ta zuba ƴaƴa. An gaya maka ranan kawai sai aka ce da ba a tsanko daya. Ko muka bara lemun nan sai muka ga ashe aihuwar mutum ne. Shi lemun in gaya maka aihuwa take yi da kake gani. Ai lemun gidanmu yanzu ka shiga gidanmu ai kamar kwarkwatai har ba son a fere lemun saboda tsaban jinjiran da ake samu. To ai ban baki wani labari ba. Ina jin ka. Kin tuko inda zai min ciwo ma. Ikon Allah to. Ina nan gurin ilimin mai kifi. Ni kuwa da sojan ba ka kai da hannaci ba. Ayya. Ranar nan ya zo da wani kifaye cikin biya. Kin gane ko? Hakuri shi ne maganin wannan kifin, kin gane ai. Can a cikin kifi guda ɗaya ya rage a cikin kifayen fa. Kin gane ko? Sai da ya sa wannan kifin a cikin wannan kaskon abin soya man nan. Wannan kasko din. Yawa sai kifin ya fara waka. Wani waka ke ne ke dan sai kifin yake cewa ilu dan so ya nika dan ilu dan so ya nika shi fa kifin fa. Wallahi daɗi. Aya da. Ai aka tabi kenan in gaya maka ashe. Kin gane ko? Kowa ya tashi yana ta kallon wannan kifin. Kai shi ne yake wannan waka. Kai karke ma cewa ne a yanko kifin nan a kamun shi wuce. Kai shi ne ka daka sai ka so ka mun bakin ciki. Ba wani bakin ciki anan. Kai Ayuba, ha? Indo? Ke da babar kuna can tana neman ku Indo kina nan kina rekara ƙarya ina tabowa hanya ina jin ku ana wai kifi kika saya ko shi ya sai kifi ba sani ba.
kai kuma Ayuba saboda lalacewa irin naka babur din da kaje ka an so aro shine ka zo nan gurin Indo saboda kai shugaban makareta ne kafi kowa iya ƙarya. Dama sunanka Ayuba ne. Ke Indo ba? Indo? Na'am. Ayuba? Ha? Nan kwa gidan mutane kin bai kin ajiye sai kai tsara miki ƙarya kai ma maganin ka kenan ƙarya ta samu ƙarya burin ta ci burin kenan ko burin ta ci burin ake. Ya dama sunanka ya Indo ne? Indo? Ayuba?